Ga yarfin mai gindin banza, ga yarfin mai gindin banza, ga yarfin mai gindin banza ta ki zaman aure ta haukwalta CC condemn. Ta ki zaman aure ta haukwalta CC condemn. Ita godurinta shine jarinta, don godurinta shine jarinta. Ha ha ha. Ke anti me mana sorry kanwata me mana banne da ita. Ni ne daidai da ita. Ke yanzu da kike wannan maganar ana maganar matan aure, ana maganar aure da nutsuwa, ki har kin isa ki sa bakin ki? Har kin isa ki yi magana Samha, ki yi maganar nutsuwa, wai ki yi maganar aure? Ai ki bari da magana ake yi ta maɗugo da karuwanci. Wannan za a baki fili a baki speaker. Saboda a fannin zina da fasikanci babu irin launin azzakarin namiji da ba za ki iya lissafawa ba. Kin ga mai straight, kin ga mai langwaza, kin ga mai malafa. A fannin maɗugo kuwa shi ma gaban mace farjinta babu irin wanda ba za ki zayyana ba. Kin ga mai cycle, kin ga mai butterfly, gaba ɗaya babu wacce baki ci ba. Sannan bari ki ji in gaya miki, da kike maganar wai mawaki yaro ana tsotse shi, ai wannan hasada ne saboda ke ma yaran kike ci. Kuma yaron da kike magana akan sa mawaki, ai irin sa kike nema baki samu ba, wannan ai hasada ce. Saboda ko Abdul da kike cusa kanki a wajen sa ba zai nuna wancan yaron komai ba. So babban da suke danne ki da wanda suka gama danne ki su ma babu wanda ya kama kafar wancan yaron. Irin mawakin kike nema baki samu ba, hasada ce kuma ba za ki samu ba saboda ba level din ki bane. Ki riga kin tsufa cius ballagaza, ki je ki nemi irin ki. Da kike magana bazawara Samha, auren ki uku baki zauna ba. Kin yi na farko a Gombe GRA, wanda jawo ki ya titi ya wullar da ke miki korar kare. Kika yi na biyu a Kaduna, kika yi na uku a ina ne? Ya'ya nawa kika bari gantara suna gida kika watsar da su kika zabu kwalta Samha? Ya'ya nawa kika bari kika fita da su kwalta? Sannan da kike maganar wani bakin iyaye, ai bakin iyaye ya kare akan ki yar Kannywood. Ya kare akan ki tun daga ran da kika saka ba kika cike register Kannywood, kika game da bakin iyaye suka tsine miki kika shiga duniya. Saboda cike form din Kannywood shiga kamar kin yanke tikitin karuwanci ne, kin yanke tikitin kawalci, kin yanke tikitin madugo, kin yanke tikitin luwadi. Saboda haka ke ce babbar asararriya wacce bakin iyaye yake dawainiya da ita. Akwai ballagaza sama da ke wani tantabadanci ne ba ki yi a TikTok. Ki je ki ji da kashin da ke duwa wanki kafin ki fesin din wasu. Sannan me da kike maganar wani menene ke maganar, sannan sunan ki fa uwan gale. Ainihin sunan ki uwan gale, kin canza suna, mu zaki bariki wai Samha. Mun san asalin ki yar Gombe ce, uwan gale. Kanwar ki Gamba tana nan har yanzu tana sayar da shinkafa da wake a bypass. Ki je ki kai wa gida su ci tukoshi na kafin ki fito kina pretending kina wani kalemu. Kuma ku yan Kannywood bari ku jin gaya muku, idan za ku dinga ɗebo mai su bakin iyaye kuna sawa a cikin ku, mun yi ta ci muku mutunci kenan. Kuma tunda kun kasa control din su, kun kasa gyara gida, babu wanda za mu fito mu zaba a cikin ku. Ku cire maganar zabe a ranku, ba ma tafiyar maɗigo, ba ma tafiyar luwadi. Ku fara gyara gida da ku na kafin ku fito ku ce za ku gyara waje.